Malam tano ya ce, gani gawa ne. Ya ishi wani tsoron Allah. Eh, Allah ya sani. Gani gawa ne. Wallahi tsoron Allah ne. Idan ka duba, yau, idan ka ga gemin ɗan uwanka ya kama da wuta, mai Hausawa suka bada shawara. Suka ce, ka nemi ruwa ka shafa ma naka. To masu rubutu da jajjayen biro guda bakwai, nasu ya kama da wuta. Amma sai dai mun ga alamun na guda ɗaya ya cinye kurmus. Tun daga shi nan ya shiga gaban kuliya. Kuma kuliya ya nuna masa shi daga gare shi sai Allah ya isa. Don baka isa ba sai dai a bar ma Allah. An ɗauki kadimi an miƙa ma wanda ya fi cancanta wanda Allah ya ba. Ma'ana dai lamba ta hudu a wajen lokacin da aka jefa. To sai dai kuma zancen wani abu ne wanda sai mai ilimi kuma da natsuwa. In ya zauna ya karanta ya duba ya kalli zancen kuliya. A nan za ka iya ganewa. To kun ga kenan Malam Tunau ya ce ya zama wajibi ya gaya wa shaura guda shida da suka rage ku shafa wa naku gemunan ruwa. Kun ga al'amarin nan na kuliya to da gaske yake yi ba irin waɗanda kuka bari baya bane. Su waɗannan kuliyan ta magana ce dai ta sai Allah ya isa. In suka ce eh to ba sa'a. Kuma in suka fito tamkar giwa ce ba ta waige. Kamata ya yi tunkiya ko korago idan ya leƙa masallaci ya zama ƙalubale a gare sa. Domin kuwa ganin buzu ya ishi ya zama kukan kurciya mai hankali ke ganewa. Zancen nan dai yanzu yana hannun kuliya. Kuma babban kuliya. Kuma manta sabo wanda baya san gardama. Kuma ma shi in ya faɗi kalma. To daga ita sai dai a haƙura. Malam Tunau ya ce zancen nan tun da ya je gaban banya to ya tabbata da kowa ya saduda. Ku shafawa na ku gemunan ruwa. Karken wasiƙar Malam Tunau kenan a wannan rana.